Aisha Umaira take ba ni wannan kissa na Aisha Umaira radiyallahu ta'ala ai ba san saji da sai ya ce na ce mata to maganar Rufaida ta ce ai shugaban kasa ma ranar da ya sha Rufaida sai da aka rufe mai daki saboda cewa ya gaba ɗaya kasafin bajet din kudin Najeriya ya lura ya kamata a tashi ɗaya ga mutuncin shanu da irin dangantakar gero ka gane kawai da bayan rabin bajetin ɗin Najeriya kawai ya ce a yi komai ya koma gona Allah ya ce ga haba ai Rufaida nake ga ma fa mai sha abu ko ma zalam marafar Rufaida ai madagwal za ka tambaya wai ana first approach na Amarya aka ce mata what do you like ina an yi tunanin ta kawo ni shawarma pizza kawai ta kawo Rufaida na ce wai Rufaida ka zo ango ango me nake gani da ba iye Allah wato da iye wata ga Amarya ta ce Rufaida kawai baba wai me nake gani a hannunka ne ai an rufe aya ne kawai iye baki shi ya kirin kuwa ba ai ba na gaya maka wallahi ka gaya mai sun ci gari wallahi inda amare irin ana maganar sayan bakin yan mata da waye da an kawai yi su ba ba su Rufaida ce to rub za mu rufe ko da Rufaida shi